gaskiya abin da ba zai taɓa yiwuwa bane a cikin gidan nan. Kullum mutum sai dai zauna da yunwa? Me kuma? Kullum mutum ya zauna da yunwa? Yau kuma da haka kika A'a ba fa zai yi ba ka sake sabon lalafa ba zai fayu fa fa. Yau kuma da haka kika tashi. Ciki na kullum sai ta jin yunwa in ta zuwa makota ina su ɗaya kwano. Ban gane sabon lalaba. Ba fa zai yi ba fa. To bakon abu ne a gidan nan? Zuciyanka ya mutu sai ka kwanta kai bacci ba ka tashi ka je ka nema ba? Ban gane zuciyata ta mutu ba. Ta yaya zuciyata ta mutu? Ba zai yi ba gaskiya. Ta yaya zuciya ta a wannan korona take ko kirano dan fita wajen fita nema? Kai addu'a ka fita ka nema ka Dan ke me sabara ki addu'a ki zauna ba? Sai ni na addu'a na fita. To tunani ka ba in sa in fita ka ga nema ni kuma in dawo. Dan me ki fita da ta jikin kiman? Kin ga yanda nake nan? Daga nan ba inda wa billahi lazi huwa rahman nan zamu shekara 1000 da ke a filin gidan nan ni ma da yin wannan hakuri na zauna me gidan ka sa ka kwada mamari ta yanzu mari haka malamin naka yace ka bani a cikin gida ba abinci tare uba mari ba kika ce mari to ikon Allah mari kaga malaka fita ka nemo mun abinci wallahi ba halin ya ka nemo mun abinci wallahi ba inda zani in naje tagwaguyi ne ba shiga in kunna haka ma dai aka iya abin da za a assalamu alaikum tsaya assalamu alaikum na shiga zo da ku ƙara satin da abin da ka dora a dora kin yanda Allah ya taimake ki dan gata dan kin ji shi dan Allah ki taimake baran ji ga da me na gode uwar gida na gode Salamu alaikum. kin ji shi ko da Allah ke baka mu Salamu alaikum. amu alaikum assalam A to ana ta sallama ai kware ku amsa yi. Ba za ku fito ba. Mai gari yana nan? Nace mai gari yana nan. baya nan Ina tafi? ta tafi gona tun da safe dawo Gona. Gona. To in ya dawo kice na zo neman sa. Ban same shi ba. In ya dawo kice na zo neman sa ba. sai ka fito in ka samu dama ya tafi ya tafi mutum ba shi da gaskiya ban gane ba da gaskiya ba ya dai tafin yanzu ya tafi sai ka fito ka samu dama wallahi tallahi wata jaka uku ne idamina kai gashi yanzu kina ta masifa nema miki yanda zaki kai kuma ka kawo min jaka uku ne ni ka kawo jaka uku ban siyo gari na ka gidan nan bane me muka ci jiya da daddare kullum ban da miyar kuka ba abin an dai cin miyar kukan ko dan kifi ko nawa amma ka iya zuwa ka je wajen bakin mai balango ka ce na in ma na je wajen sirajin mai duku ba ya bani ina ruwanki ai kudin babawo ne ba naki bane aiki na kuma fa ga yanzu abin da za a yi tun kika ga wannan bayan Allah ya doka mu sallama yanda za yanzu an jima kaɗan zaki ga kafarsa ya dawo bara na shiga daga ciki da ya abin da zan yi insha Allah kafin a gama dan fito zan tafi saura kuma in ƙara jin kina ihu kina da mutane da ka iya dai ba su mutu da gida ka iya dai Yaro, yawwa zo. Yawwa kaga wannan dubin. Ka shiga nan gidan ka ce a bawa mai gari. A bawa mai gari. Shiga ka san yaran zamani ne. Ka ce a bashi. A bashi. Bara in zagaya. sai a shiga cikin daki a kwanta ya shi wannan ne sai a ba mai gari abawa mai gari yaro dole kai ya da karan mai gida haba mai gida ya da karan ban haka daga aikowa da sunan mai gari sai kika wannan malato dan me nan baki ha kaji mata haka daga ba ina ciki ba daga abu mai gari kuma sai ki da miya da nama bari sai na je zaki ci yamma take da suna yan malili da na je bakin masallaci kin san yau juma'a yaran nan suna nan sun je da sun yi rabaje da su a gurin tsiran nan ne ma na kwana biyu ban ci ba kina gani kudin tsiran na ara na ci bashi aka biyo to yanka ɗaya sai mu raba to karki damu sai na dawo Allah ya kiyaye Allah ya tsare kaga da Allah da iko yake ya zo inda kaga amma wannan ya ɗauko kuɗin na dubu da kina mun iya to yanzu na samu kuɗi to ma ke kaɗai zaki ci da yanzu koma zan yi in samu ya haba bawan Allah ya daga zuwa ganin kuɗi a nuna zaka wuce Ai da dalili. dan kana bi na bashi daga ganin kuɗi a nuna baka san nan bai ka kwace Ina sannan na bada kuɗin na ce a kai cikin gida na san kana nan zaka fito. oke kai ne maka baya Kwarai makwa ni na bara ka kai.
ina kudade na dole in sa ma gadin dan na san gaskiya ni ka iya koma ka ba da kuɗi ka ce a aika min ciki kuma fi sabilillahi ina fa ganin mutuncin ka kwace ina fa ganin mutuncin ka mai gari kuɗi na zo karba ba wani kule mu nawa ne kuɗin naka jaka 10 jaka 10 kware makwa jaka 10 a gidan uban wa zama jaka naga ka aiko ɗazu mai ɗakin ka ta aiko yaro ya karɓi jaka 2 a guri na kuma ita ke nan jaka 2 na kwana da ita ko ruwa ba yanzu da muka gama ne da ta sallah a ciki an yi haka ai manta da sabon ne na fara manta katina to rago kuɗi na za a ban nawa ne rago kuɗin naka jaka 3 yanzu ya sun rage ka same ni a fada ba fa zan je fada ba ka same ni a fada tunda ba ƙara ta aka kai ban me zan je in yi a fada ba fa zan je fada ba za fa ka tara min jama'a fa ni fa ka san mutum ne mai kima mai daraja kasuwa zan tara ma ba mutane ba kasuwa zan tara ma ina ruwa na da kai mai gari ya za ka zo ka rena min hankali ka ci kuɗaɗe na ka zo ka ce wai wani ina tara ma jama'a zan tara ma jama'a daki na sai tare ne matsalar ka kai da iyalinka ne ba ni ba ni matsala ta kawai ka kwahina ma dole ka bani kuɗi na shine kawai zaman lafiya gani nan kasa da murya ka da Allah ba za a yi kasan ba kuɗi na zo karba mutunci ka ce ba shi na kuma ka je ka same ni a fada ni ma abin da ya faru ka gana haka wannan yaron talla na samu ije ya ƙara samun kunya shida ta gona ta yasa ka gani ma na karkan bani da komai amma insha Allah kudin na ma zuba su kai a gona a'a in ka zo fada an jima za a baka kai malam da ka taka sassauta billahi da bi huwar rahmani sai ka bani kuɗi in baka bani kuɗi na ba abin da ya dame ni yanzu sai in kasa da kai wallahi sassauta an sassauta ka sassauta ni cikin na sake ka kana ji ina jin ka ni fa mutum ne mai daraja a garin nan naji kuma akwai yanzu ina ganin mutuncin lokacin da ka saci akuya ni aka fara ka ƙara ka fada na kori ƙara katina to katina ba komai kuma wannan hanyar da kaje ka aura ba ita ce rawar zaman ta nemin mai sai da yalo a bakin kwanta ba gaskiya ba ita bace ka manta yaron na dan binni da ine meta na zo ne kicin nace sai ka aure ta gaskiya ne duk ba ka tunawa muna burcin nan kai ka hada kware kuwa to abin da nake so da kai yanzu mu rufa wa juna asiri kudin ka dai jaka biyu ne jaka 3 jaka uku ko to abin da yake yanzu zan je birni zan hakimi ya kuma kuɗi daga birni zan je fada ka same ni a fada zan baka jaka mutalaka to shikenan ka same ni a fada to shikenan ka same ni a fada fara mutunci irin su ne wannan ko an ba su tallafin nan na corona sai kaga suna hana mutane yan renin hankali